in ka ce Nura ya dame ka kasan wasu wai su Nura ne ya dame su don me yake da platform ɗin da ake ji shi duk sati platform ko ba za ka iya hanawa ba da wannan ma nake sanar da ku cewa in Allah ya da ranar juma'a za mu buɗe sabon masallacin juma'a yanzu nan muka dawo daga wajen ana sa carpet za a islamic center za a yi a wajen ba wai masallaci kawai ba a islamic center ne platform ba za ka iya hana bayin Allah platform ba kuma abin da muke faɗa yana taimakawa al'ummar ƙasa suna addu'a jiya rabaran ya kira ni da daddare ya ce ya yi playing kuɗu ba ta a cocin shi to ya za ka yi da ni ya za ka yi da ni na yi hudu ba a masallaci ka ji haushi an je coci an yi playing ɗinta waɗanda ba musulmi ba sun ce Allah ya mun albarka sun ce abin da ƙasar nan ya kamata fastoci su dinga da limamai su dinga faɗa kenan su ce a daina kashe mutane su ce shugabanni su hana kashe mutane da haka ba zan ji haushi don kai ka ji haushi ba sai dai in tausaya ma sannan know some